ke nan Funtuwa. Kuma insha Allah kamar yadda masu sauraro ka ji akan muhimmancin tsarki kafin sallah da sauran ibadu. Insha Allah yanzu mun dawo tarbi lokacin ma zai dora daga inda ya tsaya. Alhamdulillah, to kamar yadda aka ji, to shari'a ta tanaji irin waɗannan dalilai na uzuri. Idan hanzari ya faru to ga yanda za a yi, idan hanzari ya faru ga yanda za a yi. To haka nan mata masu jinin haira ko masu nifasi, su ma da lokacin da irin wannan ta samu mace, Allah maɗaukin sarki kai ta lokacin ɗaukewar jinin hairanta ko jinin nifasinta, to ana buƙatar ta gaggauta ta je ta nemi ruwa mai tsarki mai tsarkakewa don ta kawar da wannan najasar da take tattare da ita. Babu mamaki ta yi kwana 5 ba sallah ba azumi ba ɗaukar alƙur'ani, babu kusantar miji, ko kwana 5 wata kwana 10, wata tana iya wuce kwana 10 tana yi, wata kuma tana iya yin ƙasa da haka. Duk wannan lokacin wannan ibadar baki ɗaya Allah ya ɗauke, ba laifi ba zunubi ba wani abu. To amma daga lokacin da aka ce tsarki ya samu kuma aka jinkirta har lokacin sallah ya shiga, har wani lokaci ya fita ba a yi tsarkin ba, to kuma yanzu an shiga cikin saba ma Allah a wajen jinkirta sallah ba tare da wani dalili ba. Saboda haka to kuma wannan shine zai sanya ita kanta ta samu natsuwa a jikinta, kuma ta samu zuwa ta kusanci yin ibadar da ke gabanta. Tuka a nemi ruwa mai tsarki mai tsarkakewa kamar yadda shari'a ta tanada, to a yi maza a je a wanke wannan najasar a tafi da shi. To shi ke sa ka ga an samu natsuwa a zuci kuma da jiki. Daga ran nan sai ka ga ta yi kwalliya, ta yi dressing, ta sa kaya masu kyau. Miji da ya shigo zai ga alamun cewa an samu canjin yanayi, kuma sannan haka za ta kusanci Allah da tsarki, saboda da ta zauna ba ta da tsarki, yanzu ko za ta kusanci Allah da tsarki a tare da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhur shaɗarul iman, tsarki wani yanki ne daga imani, wani yanki ne daga imani. At-tuhuru shaɗarul iman, tsarki wani yanki ne daga imani. Idan ya zamanto mutum bai da tsarki, to ai dama wannan shine ke tabbatar da shi muminin ne, a ga cewa yana da tsarki, yana kusantar ibadu tare da wannan. Idan ka lura wannan rashin tsarkin na haida da na nifasi da na janaba, duk wanda Allah bai azurta shi da musulunci ba, baya yin wa'annan wankakkakin guda 3 nan da aka ambata. Komai diresin ɗin shi, komai kwalliyar shi, komai tsadar kayan da ya sa, idan za ka yi kiliya da shi ko ku zauna tare da shi a wani wurin zama, za ka ji wari yake yi, za ka ji wari yake, saboda wannan najasar da Allah ya ce a kawar da ita tana nan tare da shi, bai kauda ta ba. Kuma da aka ce in mutum ya zo ya musulunta shekara 30-40 da mata da 'ya'ya da komai, yau ya zo ya musulunta, abu na farko da ake fara gaya mai shine ya je ya wanka, ya je ya wanka. Wannan tsarkin ne in namiji ne na janaba ne, saboda tsawon lokacin da yake ta kusantar mata, ai bai taɓa yin wankan janaba ba. In mace ce abu 3 na kanta, ta yi ita ma ta yi auren a kafircin, kuma an haihu, ga wankan janaba ba a yi ba, ga wankan jinin nifasi ba a yi ba, ga wankan haira ba a yi. Kaga rashin tsaftar, rashin tsarkin ya yi yawa. Saboda haka duk irin kwalliyar da za ta yi, duk kuɗin da za ta kashe, duk irin abin da za ta sa mai tsada, to da ka haɗu da ita in wani munasaba za ta sa ku wuce juna ko ku zauna a kusa da juna, za ka ji wari take, za ka ji wari take. Kuma ita kanta da Allah zai azurta ta da musulunci, ta dawo kan musulunci da ta yi wannan wankan, inda za a tambaye ta ya take jin kanta yanzu da bata musuluntan ba, za ta yi bayani. Yanayin ya canza, saboda yanzu an fita daga wannan dattin da najasar da ake tare da ita. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsarki wani yanki ne daga imani. Wani hadisin kuma ya ce a duhuru sharɗul imani, sharaɗi ne daga imani. Wani ce shaɗarul imani, wani ce sharɗul imani. To dukkan
da imani to dole ne ya zama ka tsaftatu ka tsarkaku domin tunkarar ibada wadda za ka yi. Hatta da aka ce idan mutum ya samu kanshi a cikin yanayi ba ruwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an hore min ƙasa, an hore min ƙasa in yi najasa in yi tsarki da ƙasa, babu ruwa in zo in yi alwala da ƙasa kuma in hau kan ƙasa in yi sallah. Yana daga cikin abin da aka ba annabi guda da yawa wanda ba a ba sauran annabawa ba. Allah ya hore ma annabi wannan, al'umma annabi mu kenan Allah ya ba mu wannan. Ka je kai fitsari ko kai ba haya ba ruwa, ka ɗau hoge guda uku ka katse ka jefar, ka zo ba ruwan alwala ka buga ƙasar kai taimama, ka zo babu wurin ba shimfiɗa ka dubi ƙasa in dai ba najisa a wurin. Annabi ya ce duk inda ka ƙasa in dai ba najisa menene riyal masjida arda masjidan, Allah ya hore mun ƙasa ta zama masallaci, duk inda ka ga ƙasa kawai ka hau kai sallah. To annabi aka ba wannan. To amma duk da haka kai da kayin tare da ka yadda da maganan manzon Allah, ka yadda da hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallam, amma jirga kake yi kai dai ga kanan dai. Saboda me? Saboda kai baka ji ka sa ruwa ka wanke ko ina da ko ina yadda ka saba wankewa ba. To hikima kenan a cikin sa ruwa a wanke a yi wanka na ibada da sauransu. To tsarkakuwa daga wannan. To sannan kuma haka in an tafi, Allah maɗaukin sarki yake cewa la taqrabu salata wa antum sukara. Kada ku kusanci sallah a lokacin da kuke cikin maye. Ai mai maye ai bai da tsarki. Mai maye baya a cikin tsarki. To saboda haka ku kusanci sallah a lokacin da ba ku da tsarki, kuna cikin maye na wani abu daga cikin ababen da ke sa maye. Mayen nan na halak ne ko mayen na haramun ne? Akwai maye na halak, wala Allah magani ne likita zai baka ya ce ka sha, amma fa in ka sha ka je ka kwanta. To idan ka je ka sha ka kasa kwance, wani abu ya hana ka kwance, ka taso za ka ji kana tafiya kana ba natsuwa. To kaga wannan ba maye ne na haramun ba, magani ne. Ko wani tsimi ne aka haɗa aka ce a ɗebo sauya kaza da sauya kaza, a sa kayan yaji, a sa kaza, in ya tsuma a sha don maganin kaza. Allah ya hore ma mutane irin wannan. To shi ma idan ka sha wani, jininka in bai da ƙarfin ɗaukar shi yana sa mutum maye ƙwarai da gaske daga Allah maɗaukakin sarki. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kawo waɗannan hukunce-hukunce. Malaman fiqh su kuma suka yi ta yaɗawa, suka yi ta warwarewa. Misali hadasin nan da muka faɗa ɗazu, to akwai asbabul ahdas, abubuwan da ke jawo hadasin. Sai mu ɗauki annau, mu ɗau bacci. Malamai sun warware bacci shi ma maye ne, wanda ke bacci shi ma bai san halin da yake ciki ba. Har hadisin manzon Allah yana cewa idan mutum ya tashi daga bacci, kada kawai ya je ya saka hannun shi a cikin ruwa, dan bai san a ina hannun shi ya kwana ba. Bai san a ina hannun shi ya kwana ba. Mai bacci bai san ina hannun shi ya kwana ba. Ta yiwu hannun shi ya kwana yana su, wanda za a ce mutum ya mafarkin mace har ya fitar da maniyi ba, bai wannan ba. Kuma bai ji ya laimafi ya yi fitsari ba. Amma duk da haka dai, tunda ya kwana cikin wani yanayin da bai san halin da yake ciki ba, shari'a ta tanaji cewa ya je ya yi tsarki. In yana ma jin fitsarin ya yi fitsarin, in ma yana jin wani abu ya yi ya gama, ya tsarkake ya tsaftace. To yanzu yana da tabbaci cewa ba ya da wata matsala. To sannan sai ya zo ya nufaci alwala, sannan kuma ya nufaci sallah in harkar sallah ce. To haka bacci, malamai suka rarraba baccin kala-kala. Mai warware alwala, yanqul wuru'a, qasirun saqilun yanqul wuru'a, dawilun hafifun yusahabu bin huluru. Haka malamai suka yi ta kakkasawa. In kai bacci mai nauyi dan lokaci kankane, amma bacci ya nauyi, baka san wanda ya zo baka san wanda ya fita ba, wanda kuke tare da shi ya tashi ya fita baka sani ba, wani ma ya shigo baka sani ba. Sanda ka farka sai ka ga wane da wane ba wane. Bacci yayi nauyi, alwala ta warware. To kuma dadewa ka dade kana ta yin baccin, kana ta yi
amma kuma kana ɗan bai nauyin cancan ba, to ila har kana sanin wanda ya shigo da wanda ya fita, to aka ce yustahabbu minhu, su an so ka sake alwalar. In baka sake ba komai, amma an so ka sake alwalar. Malam mai muhtasar ya ce idan bacci irin wannan gyangyaɗin ya same ka, ma dama kana zaune, in carbi ne carbinka na hannu bai subuce ba, kuma kana ɗan jin abin da ake ko alasifika ne, to ba komai. Ce to me zai sa har wannan baccin ya rinjaye ka kana zaune? Malam mai muhtasar ya ce idan har duwawunka ya ɗago, kai wani shingiɗa haka, har cinya da duwawu duk suka ɗago suka rabu da ƙasa, to in ka koma, to wannan baccin shi kuma ya warware alwala. Gyangyaɗin ne amma ya warware alwala. Amma in dai ba irin wannan ba, dan kana ta haka, kana ta ana Allahu akbar, na'am, kana dan kaɗawa haka, to ba komai. Wannan ba komai, aka tashi sallah kawai kai sallah, domin baka fita hayyacinka ba, baka rasa wani abin da kake yi a daidai lokacin ba. To wannan kenan. Hatta in ka tafi aiki na hajji, ai lokacin da za a ɗauki harama da hajji, ai ce akwai wanka, ko ana ce mai wankan shiga makka, amma asali ba shine wankan shiga, wankan ɗaukar haramar yin aikin da ya kai ka ne, shine a hausance aka aje shi a wankan shiga makka. In an je miƙaci nan za a tsaya, ko da ko in a Madina kake ko a Makka ka hito ko daga ina ka hito, ka yi wanka ka sa kaya masu kyau, to in dai aka zo nan miƙati a tsaya, ka tuɓe wa'annan kayan da ka sawo masu kyau da kai wanka ɗazu ka sa su, to yanzu kuma wani na ibada ne ake so a yi, ka je kai tsarki. Ibada muhimmiya tana buƙatar tsarkin ma har da wanka a ciki, domin akwai haɗarurruka a ciki. Gashi, in ka bayan ka yi wannan wankan, in kana da wani gashin da ka san yana kakkatso maka, to ka tsaya duka yayyaye shi. In za ka shiga da sheba ne, ka kakkarce, ka gyaggyara, ka tsatsefa gemu wanda gashin duk da ya taso, ka gyaggyara shi, don kar sai ka yi harama ka tafi gashin nan ya katso. In gashi ɗaya ya katso bayan ka yi harama fa, to ka katso rago. Ka katso rago. Ko kuma wata fata ta faso ta tashi baka ciccire ba, sai da kai wankan ka gama kuma ka cizge ta, to ka cizgo rago. Ko fatan leɓe ko ƙumba ta tashi baka cire ba, sai da bayan ka yi harama ka sa ka je ka harama ka fito, an kama hanya an tafi wajen aiki, kuma ka cizge ƙumba, to ka cizgo rago. To saboda haka shari'a ta aka tanadi wannan. Duk inda ka fito, ga malam mai iziya ne ko mai risala ya faɗi miƙatin kowane mutane na ko ina da duniya da za su taho su shigo Ka'aba, to an faɗa musu miƙatin su, nan za su tsaya su ɗauki harama da hajji ko harama da umra. Ashe kaga wacin ibada ma da za a tafi wadda Allah ya wajabta mu ga wanda ya samu ikon zuwa, tana buƙatar tsarkakuwa a wajen yinta. To hatta karatu wannan, ai mun karanta a cikin adadin karatu, mun ji cewa sayyidina Imamu Malik idan aka zo masa da fatawa ta tafsiri na Alƙur'ani, yakan ba da amsa a inda yake. Amma in aka zo kan magana hadisi, to sai ce to a dakata, sai ya shiga gida, ya shiga bayi, ya yi wanka, ya yi alwala, ya sa kaya masu kyau, ya sa turare, ya naɗa rawani, ya riƙo sanda da carbi, sai ya zo ya zauna, ce to bismillah. Adadi na karatu kenan. Kaga yana so ya zo ya faɗi maganan manzon Allah, yana mai cikakken tsarki. Kaga wannan ba ma ibada ba ce wadda za a ce wadda Allah ya wajabta ma kowa, ga irin sallah irin sauran abubuwa ba, amma ga shi ya lazumta ma kansa cewa duk lokacin da zai wannan sai yayi wannan, don girmama abun. Ya zo ya tsarki, ya wanka, ya sa kaya masu kyau, sannan ya zo ya zauna, domin zai ba da fatawa da maganan manzan Allah. To haka kuma magadansu suke yi har yanzu. Duk wanda zai fito ya zo ya zauna wurin da zai ba da karatu, jinkirta, ai kanka kai ma a al'adance ma ai ba za ka ji daɗi ba, bare kuma a ibadance, saboda ai ibadar yawa gare ta. Kawai aka ce ma misali, idan mutum sunna ya manta a cikin alwala,
in ya mance farilla a cikin farillan alwala, to in yi sallah sai ya tuna cewa ya mance farilla, to ya maimaita wannan farilla kuma ya sake sallah. Amma idan sunna ya manta, to zai maimaita ya gyara wannan sunnar, amma ba zai sake sallah ba. Saboda me? Saboda sallar da za ta gaba in ta zo kawai dama ya gyara, yanzu sai yi kawai ba jira. Tashe kana iya tattalin tsarki da alwala saboda ibadar da za ta zo gaba. Ai bayan Allah ba ce aka kullum duk sanda za su sallah sun sake alwala ba. Akwai wanda Allah ya lamunce wasu suna zama da alwala, ya su sallah 3 4 da alwala guda ɗaya. Wani ma tun daga sallah asuba har sai isha'i Allah ya lamunce. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Karka rika aunawa da hankali. Yawwa, to saboda haka wannan duka gashi nan, to ana buƙatar tsarkakuwa a cikin dukkan al'amari. Tsarki na hadasi, na habasi, tsarki na zuciya shine a'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah, masu tsaro lokaci ne kuma za ku da wajen albarci na ko kuma tambaya ga malam a nan barwa kamar haka 0901 muna jin daɗin maudu'in da gabatar a wannan lokaci 0901 732 da mai kira na farko na biyu. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, wake magana kuma daga ina? Faskari. Muna tare da kai, ka ji maudu'in da ma ne gabatar. Amin amin. Na'am. Muna tare da kai. Wata najasa ta taɓa shi daban kafin alwala, in dai akwai yalwar wuri, akwai lokaci wadatacce, to ya samu ruwa mai tsarki mai tsarkakewa wanda ba omo ba, ba sabulu ba, ba wani ruwan da yake da najasa ba, ya wanke wannan najasar, in a jikinsa ne in a tufafin shi ne. Lokacin da sallah za ta zo kawai alwala zai yi, shikenan ya shiga masallaci. Kuma ko da lokacin alwalan ne misali ya taɓa tufafinsa, to sai ya wanke tufafin ko da bai bushe ba, in dai ya wanke da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, ya wanke ko da kamar jini ne, a ce gajan abin nan ana gani bai fita ba, amma dai ya wanke ya matse, ya wanke ya matse, ya kamar sau 3, to ko da ga yanayin sifar jinin a nan bai fita ba, zai iya yin sallah da shi, kuma ko ya bushe ko bai bushe ba. Idan kuma a jikin shi ne abin ya taɓa, to kuma sai ya zo alwala, shikenan sai ya haɗa ya wanke da wankewa alwalan, ya wadatar, ba sai ya wanke wurin ba tukunna sannan ya wanke. Amma in akwai wadatar lokaci zai iya wanke najasar da jikin shi tukun sannan, amma in a gaba alwala ne, in ya zo ya wanke a lokacin alwala ya wadatar da shi. Allah da fatan Allah da kan iyali kamar ku fuskar ya je ku tambayar shi. A mai kira na kusa ƙarshe. Assalamu alaikum. Barka da shugaba, ke magana? Muna tare kai ya asa dau. Na gwaje dubi da yanayin lokaci. Na'am. Na'am, idan yaran suna da bambanci. Idan jinjiri ne yaro mai shan nono, in bai kama abinci ba, idan namiji ne ya maka fitsari, to sai ka yayyafi a wurin kawai shikenan. Idan mace ce yarinya mai shan nono ta yi maka fitsari, to ka zuba ruwa ka ɗan mummurza ka matse ka wanke. Idan ko yaro ya ɗaga ya kai shekara 3 ko shekara 4 har zuwa 5 bai balaga ba, to in ya maka fitsari sai ka kama ka zuba ruwa ka wanke ka matse. Inda ya tashi daga matsayin jariri mai shan nono, to duk sanda ya maka fitsari ko ma ba haya sai ka zuba ruwa ka matse ka wanke. Wannan shine hukuncin wannan. In ya bar nono ya kama cin abinci ya kama gaban shi kenan. Sai maganar jini, to shi jini malamai sun ba da sauki.
idan dai jini, in baka manta yar ficika ba, wasu kuɗi da muka yi da kwandala da yar ficika, to an yi rangwame in dai jini bai wuce wannan yar ficika, faɗin yar ficika ba, kamar kwaban muja ɗin nan, to in dai jini bai kai girban shi ba, to idan ka yi sallah da shi, in ba ruwan da za ka wanke kai sallah da shi, ba komai an yi afuwa akan wannan. Jinin kuɗin cizo, jinin waye da waye, duk wannan ba komai, dan ka yi sallah da su ko baka wanke ba komai. Amma in wani jini ne ya same ka, in ya wuce faɗin ficika ɗin nan, to sai an wanke, an matse, ko bai bushe ba, ko da gajen jinin na ya riga ya kama wurin, amma an wanke, an sa ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Ba najasa ba da soso da omo da sabulu ake wanke ta ba. Komai kankantar najasa in ta same ka, ruwa pure water ake su, wanda ba komai cikin shi ake sa a zuba, a matsa, a wanke, a gurza a matse. To in ka gama wannan, to in ya so sai ka sa cikin omo ko ka sa sabulu. Amma in ka sa sabulu, ka ɗauko tufafi mai najasa, ka je a omo kawai ka tsumbula shi ciki, to na wankewa da sabulu, to najasar tana nan. Amma ka fara sa ruwa wanda ba komai ciki, ka burtsa, ka wanke, ka gurza ka matse, to daga nan sai ka sa cikin sabulu ko kuma ka sa cikin omo. Wannan shine abin da shari'a ta tanada game da sha'anin jini. Sai mace fita mako mai zuwa idan Allah kai mu muku sauraro muke cewa idan Allah kai ranar Lahadi, a madadin ainihin shi malam da kai tare da mu, Said Mustapha Siraju Alkaulahi, mataimakin yadda mafita na farko Ibrahim da ke filin kwallo, haka zalika wakilin kwamitin tuntuɓa na Majalisar Shura da ke nan Fantuwa, wanda kuma shi ne mana bayani akan mahimmancin tsarki kafin sallah da sauran ibadu. A madadin ainihin su shugabannin maɗari gana don fitowa da suke ɗaukar nauyin gabatar da wannan shiri, sai kuma jami'in da muka zuce da shi, wato lura da sashen dandalin fito kenan, Malam Zahardin, wanda muka kasance tare da shi, sai kuma irken Malam Abdullahi Tsashi ke cewa da fatan za mu kasance da Allah kai mako da zuwa don jin sabon shirin, da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'asalam. فلو وآذوه نجوا فلم يزل